wallahi al'azimu tarin kuɗi ba shine jin daɗin aure ba. Iyaye na mata, musamman 'yan mata masu tasowa ba a yi aure ba, wallahi kuɗi da kuke gani wallahi ba shine jin daɗin aure ba. Soyayya shine jin daɗin aure. Ki samu mijin da yake mutuwar son ki, ba wai so ba, mai mutuwar son ki, kamar zai mutu a kanki, wanda zaki talakwaikwaya shi kamar fulawa. Irin wannan ya fi daɗin zama. Kwaikwaya shi kamar fulawa, irin wannan ya fi daɗin zama. Amma kika sa auri wanda yake sama bai fiye damuwa da ke ba, wallahi in ya yanka miki wani abun wallahi sai hawan jini ya kama ki. Na'am, ana son a samu rufin asiri, Allah kuma zai rufe asiri. Da yawa daga cikin wasu matan idan sun auri mijin ma ta dalilin su aurensa din ake samun arziki. Amma ku ki ku auri mutanen kirki ku ce sai mai kaza sai